Assalamu alaikum jama'a. Da fatan kun ne lafiya ya ibada. Allah ubangiji ya bada lada. Allah kuma ubangiji ya maimaita mana mai zuwa. Kuna ji jama'a? Ina jawo yan fim kunne ne. Masu fitowa suna yin jimla. Ƙarya ne. A daina jimla ana saka mu. La. Ba a taba kallo na a layin karban wani kayan shinkafan wani kowa ba. In za a yi lissafi a daina sakawa duka. Mafi akasarin mu ba wanda ma ya san ana yi. Ba wani wanda zai zo yana kabe mu yana cewa yan fim da ku nake wannan jan kunnan. Asu zuwa kuna rarrantsewa. Ko kunya ba ku ji ba. Kun zo kuna rantsewa wallahi ba wani dan fim din da bai taba karba ba. Kana da tabbaci? Ka rantse, na barka ka rantse, ni ma na rantse ban taba karba ba. Sai me na waye za a ji na wannan na wani karan kai na za a ji ko kuma kai da kai ƙarya a kai na da baka san waye ni ba ya nake rayuwata ba. Ƙarya ne. Ban ma san ana yi ba ruwana. Ni ban ma ga video ko ɗaya ba. Wanda na gani ma, wanda na ji ma, sista na ne ta gaya mani ana raban shinkafa ma yan fim. Ba na zuwa raban shinkafa ma yan fim. Shinkafan da an baka idan kana da mutum 10 a gidanka da kyar kowa ya ci ya koshi, a dafe ta gaba ɗayanta da kyar kowa a mutum 10 ya ci ya koshi. Idan kuna so ku yi abinku, akwai layi da tituna da unguwoyi da mutane suke cikin halin babu. Ku je ku ɗauka ku basu ba sai kun yi bidiyo ba. Ku me yasa kuke son yin abin riya ne? Me yasa duk abin da zai zama da riya shine abin da ake so ne? Ba ma to kun yi riyan kanku. In kun yi riyan ma ba wani kuka yi wa ba kanku. Ba abin da ya dame mu. Ba za a zo ana jimla ba. Ana yan fim duka ba. Ƙarya ne. Idan kun zo ku dinga bambancewa da waɗanda suka karba da waɗanda ba su karba ba, ban taba zuwa na yi magana ba. Bani da hakuri, na fi kashi rashin hakuri. Can kun je kun dama abin ku za ku zo kuna wani yan fim. Kuma wai abin kunya ma wai har da wai ku yan fim din ne kuke fitowa wai kuna wani cewa wani ba wani dan fim din da wallahi bai ta ƙarya kake yi, ƙarya kike yi. Ko waye kai ƙarya kake yi. Banda oruma. Kuma kalan oruma suna da yawa a masana'antar wanda wani ma bai ma san an yi ba, wani ma bai da aure, wani ma ko ka bashi ba bai ma san me zai yi da shi ba. Suna nan da yawa. Wani ma an ka bashi ma in ya je jingine shi a gida zai fi shekara nawa yana kallon shi. Ka je layi da titi da unguwoyi ka raba wa talakawa, shine kai abin gwaninta. Ba wai ka zo ka raba wasu ba. Kawai an zo ana wani jimla ana cewa kowa da kowa. Ni ban ma san waye yayi raban ba. Ko ma waye yayi raban ni babu abin da ya dame ni da shi. Ko ma waye yayi ban ma san waye ba, saboda bani da ma mu'amala da kowa. Dama ni bana shiga cikin yan fim. Ka gani cikin yan fim kawai harka na je in yi gaba. Saboda ni zuciya na anan take, kuma duk wanda ya jangwalo ta sai ya samu raban shi. Kuna ta wani an je an tara yan fim raba musu an yi waye abinda in kana da mutum 10 a gidanka aka dafa duka sai an sun cinye a lokaci daya. Abincin da kake dafawa lokaci daya a cinye. Allah za ku zo ku wani ishe mu, kar ku cika mana kunne da Allah, ku bar mu ji da ibadan mu. Ta ku zo ku dame mu yan banza kawai marasa jin magana. Na ce tuwon gidanku, na ce hunkwana ku, na ce ungo wannan naku ne, tuwon gidanku. Yan banza kawai, ƙaniyan ku, tunda ba kwajin magana ku.